Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da ɗaya daga cikin ko kuma na tattaunawa daga zakakurai ko fitattun ko shahararru wanda suke ba da gudunmawa akan harkar da ya shafi bangaren yanar gizo-gizo. A yau muna da baƙonmu wanda yake da shafin Arewa Blog. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu tattauna da shi yanzu nan da yadda Allah maɗaukakin sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma alaikum assalam wa rahmatullahi. Muna yi wa babban bako barka da zuwa wannan guri mai muhimmanci. Da farko muna so za mu ji sunan shi babban bakon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Abubakar Rabiu, wanda aka fi sani da Mr. Arewa Blog. Da yawa wasu sun sanni da Mr. Arewa Blog, wasu sun sanni da On Top, wasu da yawa dai a shafukan intanet kowa da sunan da ya sanni da shi da kuma sunan da ya fi kirana da shi. Shi ne wannan. To baya ga haka, me ya ja hankalinka har ka fara harka ta yanar gizo-gizo? To gaskiya dai abin da ya ja hankali na fara harka ta yanar gizo-gizo suna da yawa. Dan zan iya cewa na yi sha'awa ne saboda yadda na ga manyan shafi. To a dai lokacin dai yawanci muna la'akari da Naija Loaded. Yawanci kusan shi ya ja hankalinmu da kuma Wadaskit da kuma irin su Zico Site. Yawanci irin wannan ne suka ja hankali na har na yi sha'awar nima bara in koyi harkar web design da kuma ya ake mallakar shafi da dai sauransu har ta kawo wannan lokaci muka zo wannan lokaci. Kamar shekara nawa ana ta fafutuka ko kuma ce shekara nawa aka fara shi wannan kokari na samar da shi wannan site na mawaka da sauransu? To gaskiya dai a lokacin dai da na fara harkar site ina tunani 2013 ne ko 12, after mun yi kandi daga sakandire sai na fara kokarin ya za a yi nima dai in kirkiri wannan shafi nawa. Tun daga farko dai kusan dai domain din da na fara siya, na sai domain na farko shine hausatutorial.com, wanda daga ƙarshe wata matsala ta ja na daina amfani da shi. Sai ina zaune sai na nemi shawara abokanaina na shafin sada zumunta na Facebook, nake cewa da Hausa Blog da Arewa Blog wanne ya kamata a ce na sai domain. Wasu suka dinga ban shawara Hausa Blog, wani ya sai domain din sai dai in sai Arewa Blog. Na ce to shikenan, na je na siyo domain din ta kai yanzu ina aiki da shi tun wajen 2016. Ka ce ma ba shi sunan da ka samarwa da shi wannan abin naku, ce ko shi wannan abu na yanar gizo-gizon naku ko Arewa Blog, wannan shine kamar tambarin ku kenan ko? To wannan shine tambarinmu na Arewa Blog. Kusan dai da yawa wasu da wannan tambarin, duk inda suka gani za su ce wannan tambarin Arewa Blog ne. To shi mutane ne kenan suka baka shawarar cewa maimakon ka sa Hausa Blog, in ka sa Hausa Blog zai zama takaita kamar abin da ya sha bangaren abin da ya sha Hausa ne, amma idan ka sa Arewa abin da ya including din duk wanda yake arewacin Najeriya ne kenan. To har ma da wanda suke wajen Najeriya ma duk suna amfani da wannan shafin. Dan ba zan manta ba da yawa wasu daga Niger, Saudiya, China, United States, yawanci wasu suna contacting dinmu, suna son su zama fans dinmu na Arewa Blog. Mu kuma koda yaushe kofa abu da take. To yanzu a misali kamar shi wannan shafin naku na Arewa Blog, da me aka fi ba muhimmanci ko kuma ce me aka fi a cikin shi? Gaskiya dai da yawa mutane sun fi sanin Arewa Blog akan inda ake dora waƙoƙi da ya shafi waƙoƙin Hausa da na hip hop. Da ƙarshe ma ne muka ga ai ba za mu tsaya a iya waƙoƙin Hausa ba, ba dinga sawa har da labarai da wasu littattafan ma da suka shafi na ɓangaren addini, fannin soyayya, ra'ayoyin mutane
da kuma daga ƙarshe ma ta kai kawai ya zama muna tallata waka don yawanci mutane sun fi sanin sa bangaren waƙoƙi. Ok, an fi shi wannan site din an fi amfani da shi ne a wajen tallata waƙoƙi kenan. To yanzu misali kamar lokacin da kuka fara wannan harka ta samar da website din kamar abin da ya sha bangaren data, tunda kaga yanzu zamani ya zo daban ba irin zamanin da bane. Lokacin da kuka fara yi kamar ya kuke samun datan da kuke gudanar da shi irin wannan aikin naku na kamfanin Arewa Blog ko kuma in ce harka ta yanar gizo-gizo? To gaskiya dai akwai abin da ban taɓa mantawa da shi ba. Akwai wani abokinmu ana ce mai Jabir Hassan, to babansu yana da modem. Tun a lokacin ba a waye ba, ba mu san ma meye modem ba, ba mu san ya ake browsing a kwamfuta ba. Jabir ya je ya ɗauko modem ɗin nan na MTN, muka sa MTN muka sa katin naira 100. Ina tunanin a lokacin kawai Google muka yi sacin a kwamfuta, data ta ƙare sannan kuma lokacin abu yana da lokacin ma haka, a lokacin ma kamar data tana ma da muhimmanci a lokacin, tana ma da quality a lokacin, ba kamar irin yanzu bane ba ka san. To ni dai shafi ɗaya na buɗe kawai muka ga abu ya tsaya. An ci naira 100 a lokacin. An ci naira 100, an cinye data 10. To a lokacin ba mu san window tana updating ba ko ba ta yi, inda a lokacin da mun san window yana updating da za mu fara kashe updating. To ni ma abin da dai nake tunanin karewar data da naga ta yi da wuri, to ina tunanin Windows din ne ya fara updating. Nan baya ta zaya a ce daga buɗe shafi guda ɗaya kawai data ta ƙare ban ma mai samu biyan buƙata ba. Gaskiya ne, saboda ka san kamar to kuma kaga tunda a can da kamar kun sa katin da 100 kun yi amfani da shi kun buɗe shafi guda ɗaya data ta ƙare, to yanzu kuma wani system kuka ɗauka wajen ku gani datan naku baya ƙarewa da wuri? To gaskiya dai akwai system da yawa. Yanzu ma gashi nan datan ma kamfani sun sauwaƙe wa mutane. Za ka iya ɗin WhatsApp kawai, wanda iya WhatsApp za ka yi aiki da ita, ko Instagram ko Twitter ko Facebook. Ok, kamar ni yanzu misali idan a misali ina da waya, babbar waya Android a hannuna, idan ina so zan yi kamar ina son iya Facebook nake so in yi, ko shi iya Instagram din ko shi iya WhatsApp din, akwai wani bundle da su kamfani suka samar kenan da zan yi amfani da shi? Akwai bundle din da suka samar, su Twitter su Iskimi duk za ka iya sayan data su kawai iya wannan abubuwan za ka yi aiki da shi. Saboda a da babu su, a da kawai ka sa naira 100 za ka je ka data 10 za a baka MB 10, sai ka yi sati ba ka cinye ta ba. To da Android ta shigo, don ni ba zan taɓa mantawa ba, a lokacin da ina da Symbian aka ce a Android tocin, na ce mu muka ce ba wannan magana, mu kawai iya wayan mu Nokia ba ya mun yi dangwale ba ta dangwale ya za a zo a dinga wani daddangwala. Muka ce mu dai ba mu zo wannan lokacin ba. A hankali har ta kawo da dole sai dai mu mallaki wannan waya tukunna za mu samu biyan bukata sanda muke so. Dan a lokacin ba zan manta ba, ana canjin IME na data. Shi na wace ake canja IME, kamar shi mai ma canjin IME din, saboda ba kowa ne ma zai gane cewa wai ga wani abu canjin IME ba, shi mai canjin IME din. To yanzu dai da yawa mutane sun san canjin IME, saboda mutum wani lokacin yana wayar Sarasto sai IME ya sauka, ya gaba dama ya kunna data ko network ya gyara ko no service, sai ya kai wa masu gyara sai su checking sai su ga IME ya sauka, kawai sai su dora mai IME din su bashi wayan shi. Ok, to kamar misali shi a cikin wannan site din naku, ya waƙoƙi kuke tallatawa ko kuma har da hajoji irin na 'yan kasuwa ko makarantu ko wani abubuwa, ko kuma wani irin tsari ma kuka samar wa mutane dangane da shi yadda za a tallata musu waƙoƙin nasu da hajojin nasu, ko kuma da irin ko gidaje ko dai ga sunan dai za ka ganka kula yanzu a online za ka dinga ganin kamar talla, wannan yana sai da mota, wannan yana sai da gida, wannan yana tallan makarantar. To wannan muna da tsarukan da yawa. In mutum yana so zai talla da mu a shafinmu na Arewa Blog, zai iya shiga shafi, zai je shiga advertise us, wanda zai contact ɗinmu. In ya karanta details ɗinmu da komai zai iya contact ɗinmu. In wani biyan bukata yake nema da ko kuma wani ƙarin bayani, duk za mu mai ƙarin bayani da dai shauransu. To ba daga haka ka ce za a iya contacting ɗinku, to shin akwai wani office da kuka samar ko kuma wani kamfani da kuka samar wanda shi mutum ko da yana kusa da ku bai da buƙatar contacting, ya fi so ya same ku baki da baki, ya tattaki ya zo ku dan ya gama yadda kuke gudanar da ayyukan naku? Akwai wani ofishi da kuka samar ne da zai taimaka mu kamar customer saka? Muna da office. Na mutum ya ce office ɗin mu yake so, duk a cikin address ɗin da details ɗinmu na contacting zai iya gani, zai iya kuma following ɗinmu, ya zo ya same mu har inda muke da dai shauransu.
to shi kamar misali tunda kaga kamar shi kuma da shi kamar kamfani abin da ya shafi kamar bangaren kudaden shiga kamar kudin siyan data, kudin siyan kayan aiki, computers da waye din nan su kuma ake kuke gudanar da irin wannan abu. Wannan to alhamdulillah ba abin da zamu ce sai dai mu Allah godiya da shi ya buɗa mana kuma ya nuna mana yadda za mu samu biyan bukata da dai shauransu. Da yawa wasu suna zuwa za mu masu promoting ɗin waka, wani makarbi 2,000 wani 1,000 wani ma daga ƙarshe sai dai tura mana kati baya ta zami mu ba bukatar mu wai mu samu abin da muke so ba, muna bukata ne da mana a ce na ƙasa da mu mun tallata su kamar su samu ɗaukaka kenan a duniya kenan. Abin da yawanci dai kusan mutane sun san mu aka wasu kawai muna musu aiki ne ma kyauta nan baya ta kawai za ka yi, amma mafi yawanci yanzu da yake mun buɗe kamfani baya ta za a ce muna aiki kyauta, dole sai dai mutum ya biya mu sannan mutum ya dan bada wani dan kudin shiga wanda za a samu a dinga wannan shine zai sa a dinga ronin ko da yaushe Allah ya kai lokacin da za a ce wani gashi wani ya zama wani, duk da dai ba mu muke sawa mutum ya zama wani ba, amma dai za mu iya cewa dai in dai mutum yana da rabo zai iya biwa ta hannun mu kuma insha Allah da yarda ubangiji ta sanadiyar mu zai zama na duniya tana jin shi ko ta san shi ko da yawa dai abin da ya sa mawaƙanmu na arewa za a ga mutum ya shekaru yana waka amma na ƙasa da shi wanda ya san me yana harkar promoting za ka ga lokaci guda ɗaya zo ya wuce shi sai ya dinga mamaki aka yi wani har ya kai wani munzali na haka, in ya bi diddigi zai ga wato shi promoting yana kamar misali za a ɗauki waƙan mutum ne a sa ta yanar gizo-gizo a tallata shi gaba ɗaya worldwide kenan, wanda yake China wanda yake ina kowa zai iya samun waƙan cikin sauƙi kenan. Kusan dai haka ne, tunda a yanzu dai ba zan iya cewa akalla mutane kusan 10,000 ko 15,000 suna shiga site ɗinmu a kullum a rana, to kaga za ta iya wa akalla a ce mutum 20 yau mutum 20 sun ɗauki wakan ka, gobe mutum 20, jibi mutum 20, yau wani na ga sabon mawaƙi bari an ji waƙa shi tana da daɗi. Baya ga haka kamar misali wani irin ƙalubale kuka fuskanta kafin a samar da shi wannan kamfani mai albarka? Ƙalubale dai mun fuskance ta kuma a ce ana kan fuskanta a yanzu ma yanzu kusan zan iya cewa yanzu aka fara fuskanta shi ƙalubalen kenan gaskiya dai, saboda a lokacin da muna gida ba abin da ake ce mana kullum sai danne-dannen waya ta kai har majalisa ma wasu suka zo wucewa za su ce ga majalisa yan danne-danne can ba abin da suka sani sai danna waya irin dai mutane ana zuwa mutane unguwa yawa ga irin marasa aiki yan danne-danne. Mu kuma a lokacin ba ma mu san a wani harkar intanet ana samun kuɗi ba ko ana zama wani kawai a lokacin mu dai ba mu da aikin sai tugo. Kuma wani abun mahaushi da muke faruwa shine wai mutum wayarsa ta lalace kuma ya rasa wajen wanda zai kawo ta mai wannan dole sai dai wajen mu zai kawo. Sai ku irin wanda ake mu kallon zaman kallon yan zaman banza za ku saita mai yawa mu za mu zo mu saita mai waya sai aiki da ita. To daga ƙarshe dai Allah ya kawo lokacin da ba zan manta ba mai gidanmu ya siyo min kwamfuta ya ce zai buɗe min wajen caji. To wannan wajen cajin yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa min gwiwa har na kawo wannan lokacin, don kusan da shi ne zan ce kusan farko a ofis ɗina, shi na fara yin ofis tun a unguwarmu ta Ɗorayi. Daga ƙarshe dai sai kamata a ce mun fita waje mun je mun yi lancin ɗin ofis wanda mutane ba sun sha wahalar shigowa cikin unguwarmu ba, kawai za mu baka adires ka zo inda muke ka same mu, duk wani ƙarin bayani za mu yi ma da dai shauransu. To kamar misali wani irin shawara za ka ba ko kuma wanda suke tasowa akan abin da ya shafa harkar yanar gizo-gizo ko kuma abin da ya shafi social media? Ka san ta social media kala-kala ce, akwai kowa da yadda ya dauke da. To wata irin shawara za ka ba mutane matasa da yan mata akan abin da ya shafi bangaren social media? To yanzu dai abin da zan ba da shawara akan social media, yanzu akwai ya zo lokacin da ake damfaran mutane da yawa, don ko ni an damfaran da yawa saboda yanzu akwai wata harka da ake buɗewa investment. Ok, kamar investment kamar irin kamfani ne mutum zai ce ya da kamfani. Kamar dai a ce a misali nan kamfaninmu ne sai in samu mutanen nan wakwantattun ɗinsu su sa 10,000 wata gaba
za ka samu 20,000. Don ba zan taɓa mantawa wajen akwai abokina da aka yi mai irin wannan, aka yi mai talala da zan iya cewa bofar rago aka yi mai. Shi ya nuna irin kamar san abin duniya. Ya zo ya same ni yake cewa kai harkar nan ana samun kuɗi, nake cewa kai ni fa ba zan iya investment din nan ba dai kawai a bata. Yana sa kuɗinsa yana ƙara buɗa sai can ashe matar da suke alƙalla da ita ta lalata musu. Idan ta gama da kuɗi sai ta ware. Don ko a yan kwanakin nan akwai abin da ya faru haka, kusan ya faru haka a unguwarmu. To ni da yake bayan taɓa mantawa wata mata ta zo ina zaune a WhatsApp ta yi min magana ga harkar investment. Na tambaye ta address da CAC ɗinsu duk taban, sai na duba na ga ai address ɗin da ta sa can Maiduguri ne. To kuma mai haɗin Maiduguri da Kano, ni da ina Kano zan sa investment ban san ta ba ta san ba. Kawai da na tashi da aka ji wayan da na mata, kawai na ce mata kawai ki bari za mu yi magana da manaja. In ya so muka yi magana da manaja duk abin da aka yanke za ki je ni. Washe gari ma da ta ƙara zuwa ta sama nan ma a haka na ƙara dai nuna mata ba mu magana da manaja ba. Daga ƙarshe dai har ta gaji ta sai inda da dai mata. To da yawa mutane an daddambare su da harkar investment ɗin nan. To shawarar da zan ba su, kada ka yadda wani ya zo ya ce ma investment ba tare da ka san shi face to face ba, kuma ka san sana'ar da yake, kuma ya nuna ma shagon da suke business za a iya cewa yawa mallakin shi kana da confirming din yawa confirming mallakin sa ce yana buƙatar kuɗi a wajen ka za ku investment. In duk shekara shago ne da shi zai bude, ka kawo kuɗin ka ya kawo kuɗin sa, wani ya kawo kuɗin sa, za mu bude. Amma an faduwa ta zo dole kowa ya haƙuri. To wannan kawo kun san shi ya san ku, business sai kamar taimakawa juna kuka. Ni ina da sana'a kaza, ina sana'a kaza, to bari an kawo kuɗi na mu tashi wani sana'ar mi investment. Kun ga wannan shine investment, ka san mutum baka san shi. Amma ba ya ce ra'ayi kana zaune kawai wani a online ya zo ya ce ma kawai ka je kai kuma da yake ga ka samu banda ta waɗi ƙasa, ka je ka yi ba kuɗin ka daga ƙarshe ai ma ta lalaye ka ƙara tura wasu daidai ka an bulle ka an kwashe kuɗin ke hawa ya ka je ka tarar babu kowa a kamfanin sun san inda da ya musu. So shikenan mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana ofishin mai albarka, kuma mun gode da wannan gudunmawa da ka bamu da tattauna. To jama'a sai dai shawarar da zan bayar wa na wanda suka safi irin harkar da muke ta blog, to kada ka sa a ranka kana so za ka yi blogging don ka samu kuɗi. Kada ka taɓa tunanin wannan. In dai kai tunanin wannan, to gaskiya in dai a arewa ne ko ma ba a arewa ba ko a ina kake, kawai ka sa ran za ka yi ko nawa ne ka sa kuɗinka a ciki su mutu, goma in suka zo wasu kuɗin naka ka zuba. Kawai ka dai cimma burinka, kana so ka je buri kaza, matsayi kaza a harkar intanet. Amma in dai ka ce don kuɗi za ka fara, to daga ƙarshe kana fara za ka dole gwiwarka sai ta mutu. Wannan abin da ka zo don shi bai zama lallai ka samu ba, amma ka sa wa zuciyarka jajircewa kana so ka kai wani mataki ne a harkar nan. To shine dai shawarar da zan ba 'yan uwana masu irin wannan harkar. To mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana da kuma gudunmawa da ka ba mu ta maganganu masu amfani. To jama'a a yau muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tattaunawa da su fitattun masu shahararru ko kuma ce fitattun shahararrun masu website a arewacin Najeriya. Ku kasance da mu a cikin tashar mu ta Arewa Blog domin samun irin wayannan bayanan. Insha Allah gobe za mu tattauna muku da wasu za su yi muku bayani akan yadda ake shi samar da ma wai shi menene ma blogging din. Kawai abin da za ku yi ku shiga YouTube channel ku sa Arewa Blog Tech ko kuma Arewa Blog TV domin samun, sai ku danna alamar subscribing a jiki domin samun wannan sababbin shirye-shirye da su dinga zo muku. Baya ga haka kuma ku masoyan mu ku kasance da mu a wani shiri na yana nan zuwa ko kuma ko na albishir da zamu kawo muku bayan sallah ko kuma bayan azumi. Za mu dinga kawo muku shahararrun mawaka, muna tattaunawa da su da manya-manyan mutane da irin gudunmawar da suka bayar wa mutane. Baya daga haka sannan kuma akwai dandali na su samari da 'yan mata da za su dinga samun irin zama, za su zo sunan su zauna a tattauna da su akan abin da shi bangaren soyayya da irin yadda ka fara soyayya da irin kalubalen da ka fuskanta. Ku dai ku kasance da Arewa Blog TV a cikin channel din YouTube, ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar liking a jiki domin samun sababbin videos dinmu na bangaren technology ko kuma kimiyya da bangaren soyayya da bangaren su mawakan da bidiyo da sauransu. Mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana.
kuma Arewa Blog TV Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Mun gode da wannan gudunmawa da kuka bamu ko kuma wannan aron lokaci da kuka bamu domin tattaunawa da wayannan shahararrun mutane. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maida babban bako gida lafiya. Mun gode.